Kai, ya ki zo nan. Ya ki zo nan ki tsaya nan gurin. Ina rabaninki. Ina rabaninki. Kin biya rabanin kunya kenan. Ke mu zan shiga wannan hanyar da kike taka. Kina kallon yan rabanoni ofisoshi kike mu zaki ga magana. Ka san ko ni wace ce? Banza ce. Ka san tunda bata gama a jirgi bare na mu za ta yi. To in ni aljana ce fa. Ka tambas na faɗan ƙarshe ke da zai fita abu. Ka san ni ka tambas ke da na faɗan ƙarshe zai fita abu. Babu wani misali ki fito kai zai kiga mana. Shi ne kuma zaki mana wulakanci? Ka san ni ba na saurin shiga rigimar da ba gayyace ni ba. Saboda aljanna ta tahi maka tsiya sai ta dauki bakinka ta dau bakinka ta kai ma shi tsakiyarka sai da rinka zubo ma abinci ta sama. Ba gaskiya. Wata rana akan goron dutse ukun dare. Dala kenan. Akan goron dutse. Mun marai taɓa zuwa zami zaman ajo. Muka zo ina ya Allah babu ya Allah muka kafa kujera muka zauna ana kalangu. Ajan gurguwa uwar tijani. Madalla. Na ji labari. Ajan gurguwa. Muna tsaka da biki. Sai ga wani aljani. Da dare. Bai fi girman gongonin kwalabata ba. Amma hannunsa tsawonsa tun daga kwanon goron ya wuce gwammaja. Na ji labari. Izo yace ku tashi na ce an ƙi a tashi. Na ji labarin wannan aljanna. An ƙi a tashi. Na ji labarin su. Da na kume shi ne sama da shi na wurula shi. Na ji labari. Cin mutuncin ki wallahi ni ba karamin dan iska bane ke. Ka san ni wace ce? Ka burge ni wallahi. Da kyau wallahi. Ka bari ne mata irin bugun na gidan dambe. Ka san ni ko wace ce? Ke yar madabu a gidanmu. Yar madabu a rayuwa dai akwai aljani kuma akwai mutum. Kuma dan irin wannan din. Za ka gani. Dan irin wannan din ma da irin wannan din. Wannan kamfanin naka na aljani ƙarya wani ke. Wallahi ba ƙarya nake. Ka san wani lokaci su aljanu in suka tahi tsiya wani lokaci sai su zo ma kamannin mutane dan adam. To kuma ƙarshen ka zo Allah wallahi. Allah ba ki haƙuri. Ta ce fa za ka gani. Ka san ni daman bana saurin dukan mata. Wai ce mari ba kai kace mari. Wa. Karka jiyo. Kai ne a gabana ko wani ne? Na ji ka. Riga ta ce rigar leda ce. Rigar leda ce. Na ji ka gundun no. Rigar leda ce. Ita ko gundun na ji ka ba. Rigar leda ko za ka ce. Ta ce ka kawai. Mu je ka raka da gurin malam Kasim ya rubuta min tahiyya bakin sadi. Alaramman nan na kusa. Ka je zan riga ka zuwa. Ina. Ya? Dakin wata kenan ko gurin da kace zaka je mu. Gurin sarki. Gurin sarki. Shege ba ka ja mana dan mutiya. Wa. Banza. Kai ka fara nan. Ina bayan ka fara. Ina bayan ka ne. Ranki da dai. Maraya ne ni wallahi tallahi. Wallahi maraya ne. Wa. Sai shekarun jiya da wani aljani ya shiga wani sai ku tayi zo toto. Ije kashi sai inda ka san jack haka imar. Wannan ba aljani bane a bar gora ce. Wallahi a bar gora ce ba aljani. Salamu alaikum. Ta a gusa zagan ku. Akwai dalili. Ranka ne. Tambaya ce da mu. Wai garin nan akwai gana ne? To in tarihi kuke so ka ji. Tarihi na kai na ko akai ido na akai. Sai ta bude ido da rana. San dawo ranka dade. Kai Allah ya kiyaye. Tambaya ku kuke yi. Allah dai kurin ya kiyaye. Akwai aljannu. Lokacin da Sa'adu ya zo mai shayi a garin ne. Kawai aljanun to kasan aljanun suna zama ƴan mata ne. Sun zama kamar mata aure haka. A nan garin? Ko talla ko wani abu haka. To da Sa'adu ya tashi ya sa hannu ɗinke ta gaba ya to hannu sai da shi. Matsawa gaba kaɗan ba a daɗe a kwana ɗaya tak idon ya tsiyaye. Ya kurmi ɗin shi baki. Ko ba haka ba ne? To addu'a an samu rashin akasi an yi samu akasi ba ta yi ba. A gyara ko Sai gyara. kurin Allah kiyaye. Ta sun dawo. Dan ni babu ruwa na duk irin wata rigima wani lokaci. Wanda ya faru ne? A'a misali wai ko da ma dai daga lokacin da shi wannan Sa'adu mai shayin aka yi wata rigima. Labari muke ba ku. Akwai magana ta miki. Ka san Allah barin garin nan wallahi na Gaskiya ne. Gani. Ito assalamu alaikum. Ya ga DPO haka. Kana lafiya?
lafiya Ya wajen naku? lafiya. Yau kai kaɗai haka? mai gari abin da nake so in sanar da kai shi wallahi ba zaman lafiya an taɓo ni da rashin mutunci a rasa wanda za a yi wa sai ni matata ita za a tara a titi a mareta Mali. wasu yan iska da ka ɗaure musu gindi an ce kana suna nan a garin nan suna tare da kai su ne suka tare matata a hanya suka mareta ba haka akai ba Haka aka yi. to wallahi ina mai tabbatar ma da cewa Mari na suka yi. ido na idon su wallahi sai na sa yara na sai sun karere su ko suwaye suwaye DBO. Ko bi a bi shi a sannu. Kai haƙuri. Suwaye to Ko ka ma ga suwaye. ko ma su waye. In suka zo gare ni zan yi maganin su. Ko su waye. Amma sai rasa mai Mata zafi. aure? Din Ko mutanen mataka? garin nan, matata. Zan yi maganin ido na idon su wallahi zan tafi da zan sai na sa sai an kira kin ga abin da zan musu kai kuma abin da nake so da kai duk wanda ya zo garin nan to. kasancewar kai bincike ka san wane ne wani tarkace ne wani kare shara bola kawai kuwa ya zo ka bashi ka bashi wajen zama saboda kana kwaɗayin abin da zai kawai baka Kai. Wallahi ina mai tabbatar maka ko ka san su ko baka san su ba ko suwaye wallahi ka gaya musu ido na idon su. zo mu je ba me zan zo in ji in ji ma akwai intaha magana shan da girma nan kai daɗe. ta kai tsayi kai shuru ka je ka dubo shi sa baka ruga ma ga menene abin da ke faruwa ba zo ne kai A ku gama tukun. A'a, ka san na gama. kai kace gidanka gidanmu ne. To na shiga na kuskure baki shi kuma ya shiga ya ɗau buta zai shiga makewi. Ba kuma sallatai ne ba a cikin Kewaya. za shiga gidana ba. Kai magana shi. Ku tsaya ga muku wannan. Kaga shugaban bangaren rabanu ɗinmu sai ce to shi wannan. Ka san da muka Kaga. karye ko fana nan Tun da gidan ba za ba za ku tsaya ba ko? wannan Kaga. kalla mai gawo. DBO na shi ko kwanan na kazo. a tare ka da haka DBO ne ya zo gida. Bi- Ashe kai ma ta DBO kai yake da ma. Zai ce ko? Shi ne amma malam. aka ce aka sani Tunda magana A'a, ni ba ta kai ne kai malam ni ba ni bane. Ba tambaya ba ne Ni na san me nake yi. Ga wato ai burkajin nan Sai da idan ka kira mari tafi. ina hukuma kuna ji ne? To wannan an yi ta ko ta ga. Kaga wannan bidiyo? Kai. wa Ruwan zafi kenan aiki. Kaga ga mukamin an dan gama aikin mu sanda ga za mu dawo gobe tsabar wannan. Ai ku bari. Ga na da Ku bari ku haɗu. Ai na bashi baki. ka san amma shi ruwan zafi din baka da gefe ina jin maganar ka. A ba wato zai. Kai ne kai mari ba ni ne mari ba. an tibi da hankali Ya? an tibi da hankali Na gaya ma. Tun Sai gane mare ku ta ba. sai da ta faɗi. Eh? Sai da ta faɗi da imare ta. Dan Allah ka saba ki. Kai malam wannan sarkin dogari. Ranka ya daɗe. Ɗauko mana gana mu Ya ranka ya daɗe ya ban izini. Wallahi sai ka ɗauko mana Ya gana ranka mu ya daɗe ya ban izini. Me za ka yi? Nan kai ka ga zo mu je da Ya Allah. ranka ya daɗe ya ban izini. Ni na koyi. Gana mu go tawa zai ɗauko mana. Ya ranka ya daɗe ya ban izini. Ina zuwa cin bidiyon ne. Ba shi bane ba shi bane. Ba shi bane. Ya za ka ce ba shi ba. Wallahi ba shi bane. jarin yau ta ai ita ma doguwa Ya kai da Allah zo ka ɗauko Ya ranka gana ya daɗe ya mu. ban izini. Nan kai da Allah ya ƙara ma daraja. Gana mu gona shi wannan a bashi a nan. ban gane abin da annabi Wai ka riga kai sabo da shi mutane. ya sani Kai zo mu ka ɗauko mana gana Ya mu. ranka ya daɗe ya ban izini.